ga dambana an take tsakanin shakon silakan shine mai jan wando daga bangaren Jamus bahagwan alaye daga bangaren kudu shine mai gajeren wando na tun me sarki isa وقال سلاكا بهو على gadan bana an dawo turmi na biyu tsakanin buhawa sai shi dogon silaka daga bangaren jabus kai wai dogon silaka buhawa alaye kawo shi kai dogon silaka cikin bane gadan bana ne hisaburo kai kallo dogon silaka ya kashe bahagwan alaye daga bangaren kudu dambe tsakanin gurmada da kudu ga dambe nan ne ne ha zaburo kai kallo zaki dan zakanya shine mai jassafa a kafa wai ta ga dambe na an dawo turmi na biyu zaki dan zakaya na fialu daga bangaren kudu wai zaki adamu na kallanka kawo shi kai shagon bahagon zayanu daga bangaren gurmada cikin bane ya mutu kai yau zaki ya yi abar wando haka ne wai zaki dan zakaya shagon bahagon zayanu lele hisaburo kai kallo zaki na gudu wai ga dambe nan tsakanin shagon bahagon zayanu sai shi shagon Abdullahi na kara mutsa daga bangaren Jamus cikin da bare
abu abu abin da jama'a akwai ajo akwai biki na cisse wanda za a yi a gidan dangwan amma mamman da barka da jama'a shawara ta dauri amma da kudi Abdullahi Daure bayan su sani ne garo arzuma wala da tambayi bayan wannan to yanzu sai ayi wayanda za a hada mana wannan ba sannan dan bara ne lahi da safe dan bele ne da dubu cikin da bale rare ba bai gona sannan ba hadu alhumu idan Allah ya kai mu rede lafiya da safe za a yi gamban da kudi ai ya ta kace da safe ato bayan an yi da safe kuma a yi gamban eh yau ne mu kuma shi ma wanda zan fara na bane akwai ne ka fara ana yi utuma ne ko mutum mai ta fasara ku ba ka saurare Wai ya mutu Ya da kuma da sabon tuntun kuma wannan da kuma da wannan da kuma da kuma da sai da wannan so wannan da kuma Allah ta furta da wannan wannan samfu yau da kuma da kuma ko fa ko san da gida kai kawo mai kai dan be amma barka da kashi wannan ya dogo mai ko wannan au tangar ba sha kwan doko mai ta fasara farmaki mai kyau hautan garba sha kwando gome ta fasara kawo shi wai wai kawo hautan garba farmaki mai kyau Abdullahi shine mai bakin wando daga bangaren Jamus Hautan Bila shine mai gajeren wando daga bangaren Kudu Ya mutu farmaki mai kyau wallahi da wannan da ta wani da Abdullahi Shagon Bahagwan ƴan sanda shine mai bakin wando kai sha ya mutu ga damben nan ne ne zaburo kai kallo amma ce yake aure lahi ga damben nan ne ne zaburo kai kallo wai Hautan Bila Abdullahi an dawo turmi na uku kai Abdullahi Shagon Bahagwan ƴan sanda daga bangaren Jamus sai shi Hautan Bila daga bangaren Kudu
shine mai askin dada daga bangaren gurbada dan tsita shine mai can wando daga bangaren jamu ito daga bangaren jamus kallan dambe a Lagos ko ba ka Lagos zaka iya kallan dambe ka shiga YouTube ka rubuta dambe Lagos ga dambe na tsakanin gurmada da jamus Abdullahi Shakon Bagwan yan sanda shine dogo mai askin dada daga bangaren jamus Shakon mai tafasara daga bangaren gurmada. Sannan kuma to shi kenan ga wani kamfanin da aka dawo da shi tsakanin Abdullahi da shi da Abutimi da wannan dabba. Allah ya hauta mai tafasara da nan kai ne. Nan fata dambe. Nan fata dambe. Hauta mai tafasara Abdullahi. Akoma yili akoma Shakon mai takwasara kashi Abdullahi Shakon Bagwan yan sanda daga bangaren ja. Labe Bagwan Ebola daga bangaren Bangkalan Jamun.
wanda an ka samu ajo ranar Lahadin ga mai zuwa in Allah ya kai mu sai shagon ba hakan yan sanda kenan shine mai gajeren wando na Jis shine aka samu ajo daga bangaren Jamus yana gayyata yan uwa da abokan arziki shine ya taka dambe tare da mai karfin Ali Zuma daga bangaren Gurmada dan nan ne ta buro kai kallo mai karfa Ali Zuma sai da shagon ba hakan manca dan be da mai ajo wai kasare kawashi ya mutu Allah kawata ba dandana an taka tsakanin shagon barbare daga bangaren kudu sai shi nura shagon Sadauna daga bangaren Jamus gidan damban national chairman na kasa rike birnin Lagos Alaba Rago hotel local a maganin wani gobe to cikin dabba ne gidaje ma ce saboda halin kauna wallahi kage yadda ake aiki na maza ba gudu ba da na baya la ilaha illallah ina da mai karo ga lako la ilaha illallah cikin da bare sanin wurin bugu a dambe kai shagon barbare banda dukai iska banda dukai iska sama naira dubu shagon barbare cikin nan bane wallahi in ka ga kowa ki banka shagon barbare na gudu nura shagon Sadauna daga bangaren Jamus Nura shagon Sadauna kai ana ciwa dambe har yanzu dambe bai gwani ba shagon barbare nura shagon Sadauna in ka gaji ka ciza wai kawashi ya mutu shagon barbara kawashi